Masu sauraro da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa jihar Maine ta zama jiha ta biyu a Amurka da ta hana Donald Trump tsayawa takara a zaben fidda gwani na jam'iyyar Republican domin neman kujerar shugaban ƙasa. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ba da umarnin gudanar da atisayen soji a kewayen yankin Essequibo da ke ƙasar Guyana. A Niger kuma ra'ayi ne bambanta game da batun amfani da tashan jirgin ruwan Kotu. Wannan for da suka bude mu ba za mu yi amfani da shi ba tunda mun samu hanya wadda muke shigowa da kayanmu ta ƙasar Togo. Ba a yadda su Kwatano kuma su ma kuma Togo ba za mu karkata gaba ɗaya mu ci can duka al'amuran mu za su yi ba. A Najeriya kuma za ku ji yadda cutar daji ta zame annoba ga ɗaukacin al'ummar nahiyar Afirka. Ciwo ne wanda muka ga cewa in gwamnati ya ayyuhal ladina amanu kasar da al'ummar Najeriya gaba daya. Da al'umma ba su tashi tsaye ba wato zai na kasar da al'ummar Najeriya gaba daya. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotanni sai na fara karanto labaran duniya. Jihar Maine ta zama jiha ta biyu a Amurka da ta hana Donald Trump tsayawa takara a zaben fidda gwani na jam'iyyar Republican domin neman kujerar shugaban ƙasa. Babban jami'ar zaben jihar ta ce an dakatar da tsohon shugaban ƙasar ne a ƙarƙashin wata ƙa'idar tsarin mulki da ta haramtawa masu tayar da ƙayar baya riƙe mukami. Kuma abubuwan da ya gudanar gabanin tarzoman da aka yi a majalisar dokokin amurka a shekara ta 2021. Kwamitin yakin neman zaben Trump ya kira matakin a matsayin cin zarafi ga demokuraɗiyyar amurka tare da cewa za a shigar da ƙara cikin gaggawa. A makon da ya gabata ne dai aka dakatar da Mr. Trump daga shiga zaben fidda gwani a jam'iyyar a jihar Colorado saboda irin dalilan da jihar Maine ta bayyana. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ba da umarnin gudanar da atisayen soji a kewayen yankin Guyana mai arzikin mai da Venezuela ke ikirarin mallaka bayan Birtaniya ta tura jirgin yaƙi zuwa gabar tekun Guyana. Shugaban Maduro ya yi Allah wadai da tura jirgin ruwan da ke sintiri a matsayin barazana ga abin da ya kira tsohuwar mai mulkin mallakar Guyana. This is clearly an example of how tense the situation between Venezuela and Guyana is over the Essequibo region. Si ya ce wannan lamari na nuni da irin takun sakar da ake yi tsakanin Venezuela da Guyana a kan yankin Essequibo da kuma irin bakin cikin da makwabtan biyu ke cusawa juna. Tashi hankali kan yankin na Essequibo ya kara kamari ne cikin 'yan kwanakin nan bayan da 'yan kasar Venezuela suka kada kuri'ar raba gaddama kan mai da yankin karkashin mulkin kasar ta Venezuela. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a yankunan kudanci da kuma tsakiyar Gaza har cikin dare. Jami'an kiwon lafiya na Falasɗinawa sun ce wani hari ta sama da aka kai a garin Rafa da ke kudancin kasar ya kashe mutane 20 wanda galibi mata ne da ƙananan yara. An samu rahoton cewa an kashe wasu ƙarin mutane 8 a lokacin da aka kai wani hari a wani gida a Khan Yunis, inda sojojin Isra'ila suka ce sun tura ƙarin dakaru da yakar mayakan Hamas. Israel says it's trying to protect civilians during its operation against Hamas fighters. Wakilin BBC ta ce Isra'ila na ikirarin cewa tana kokarin kare fararen hula daga yakin da take yi da Hamas, amma ta ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa a tsakiyar Gaza, wanda ya tilasta wa mutane da dama tserewa daga sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankin. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babbar kungiyar kwadago ta Argentina ta yi kira ga a gudanar da gagarumin yajin aiki na gama gari nan da wata guda domin nuna adawa da sauye-sauyen tattalin arziki da sabon shugaban kasar Javier Milei ya gabatar. Dubunnan mutane ne da suka gudanar da zanga-zanga a Buenos Aires domin nuna adawa da sauye-sauyen wanda majalisa ke tattaunawa a wani zama na musamman a wannan makon. Vamos a hacer un paro con movilización al Congreso. Shugaban kungiyar kwadagon kasar Hector Dyer ya ce za mu gudanar da yajin aiki kuma za mu yi gangamin tallafawa duk wani dan majalisa da ya yarda cewa waɗannan abubuwan ba za su iya faruwa a Argentina ba. Daga cikin wasu sabbin matakan shugaban Milei ya gabatar da ƙudurorin doka da za su sanya iyaka kan zanga-zangar jama'a da kuma ba da damar warware zaman aure cikin gaggawa. Ƙasashen Mexico da Amurka sun amince da su ƙara yin aiki tare domin magance kwararar bakin haure zuwa Amurka da ta kan iyakarta da Mexico.
A wata sanarwar haɗin gwiwa da ta biyo bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya kai ƙasar Mexico, sun sake jaddada aniyarsu na samar da ingantaccen tsari ga bakin haure. Ƙasashen biyu dai sun ce za su yi ƙoƙarin shawo kan musabbabin yin hijira daga Amurka ta tsakiya tare da ba da haɗin kai don daƙile safarar mutane da kuma aikata muggan laifuka. Sun kuma amince da za su sake gudanar da wata tattaunawa a wata mai zuwa a birnin Washington. Lokacin labaran duniyan kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Jihar Maine ta zama jiha ta biyu a Amurka da ta hana Donald Trump tsayawa takara a zaben fidda gwani na jam'iyyar Republican domin neman kujerar shugaban ƙasa. Babbar jami'ar zaben jihar ta ce an dakatar da tsohon shugaban ƙasar ne a ƙarƙashin wata dokar tsarin mulki da ta haramta wa masu tayar da ƙaran baya riƙe mukami saboda abubuwan da ya gudanar gabanin tarzoman da aka yi a Majalisar Dokokin Amurka a shekara ta 2021 da kuma neman sauya sakamakon zaben shugaban ƙasar na shekara ta 2020. Sai dai wai kwamitin yakin neman zaben Donald Trump ya kira matakin a matsayin cin zarafi ga demokradiyyar Amurka tare da cewa za su shigar da ƙara cikin gaggawa. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton. Tun daman jihar Colorado ta zartar da irin wannan mataki na haramta tsohon shugaban na Amurka Donald Trump neman takara a zaben fitar da gwani na jam'iyyarsa ta Republican domin kara a zaben sabuwar shekara mai kama 2024 bisa irin dai laifin da ita ma wannan jihar ta Maine ta ayyana, wato zargin mara baya ga masu tayar da kayar baya da suka yi kutse a ginin majalisar dokokin kasar da kuma neman sauya sakamakon zaben 2020 da ya sha kaye a hannun Joe Biden. Da take wa BBC bayani kan hukuncin, Shana Bellows, 'yar jam'iyyar Democrat wadda a matsayinta na sakatariyar hulɗa da waje ta jihar, wadda ita ce kuma babbar jami'ar zaben jihar, ta ce matakin ba shi da nasaba da bambancin siyasa, tsagwaron bin doka ne kawai. My duty and obligation is to uphold the Constitution. Ta ce, aikina da kuma abin da ya wajaba a kaina shine in bi tsarin mulki, kuma na ƙudiri hakan. Hukunci na kacokan ne, kuma bisa doron aikin doka akan kowa da hujjojin da ke gabana. Son kai, siyasata ko kuma wani abu da aka yi min ko na sani a baya ba su taka rawa akan wannan hukunci nawa ba. Sai dai duk da wannan, Mr. Trump zai iya ɗaukaka ƙara akan hukuncin wanda daman kamar da ƙasa kwamitinsu na yakin neman zaɓe ya ce za su yi hakan kuma cikin gaggawa. Bugu da ƙari, sunansa zai kasance a takardar zaɓe har sai an bi dukkanin matakan shari'a, alabashi idan bai yi nasara ba a cire. To a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu da take zargi suna cinikin yara ƙanana da suka sato kuma suna fitocinsu daga arewacin ƙasar zuwa kudanci. Rundunar 'yan sandan ta ce bayan binciken sirri da bin sahu a Kano har zuwa jihohin Bauchi da Gombe da Delta da Anambra da Imo da kuma Lagos, jami'anta sun yi nasarar kama mutum 9, galibinsu mata da ke cinikin yara a farashi daga tsakanin naira 300 zuwa naira 600. Rundunar 'yan sandan ta ce an yi nasarar ceto yara 7 waɗanda dukkaninsu 'yan ƙasa da shekara 5 ne, waɗanda aka sato aka sayar kuma aka sauya musu suna. Ga ƙarin bayanin da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi wa Awwal Ahmad Janyau. Abin da ya faru shine 'yan sandan mu lokacin da suna wani sintiri bayan samun waɗansu bayanai na sirri, tashar manyan motoci Luxurious Park da ke Mariri sai suka ci karo da wata 'yar kimanin shekaru 45. Aka kama ta a wannan tasha da yaro ƙarami ɗan shekara 5 mai suna Abdulmutallib Sa'ad, wanda kuma ana ganin ta gata ita ba ta jin Hausa, shi kuma yaro Hausa iya, da aga alamun dai ba su ba kama ba 'yan sanda suka tare su. An fara mata tambayoyi sai yaro ya fara magana, aka ji yana Hausa, ita kuma bata ma iya ba. To daga nan fa da bincike ya yi kamari, aka ci gaba da bibiya sai aka ƙara kamowa waɗansu mutane guda 4. Da aka ci gaba da aiki ya kai mu ga garin Bauchi din, inda muka kama wata mai 'yar kimanin shekaru 45 da kuma wani wanda muka same shi a asibiti, kusan shi ne ma za a ce wanda ta nan ake safarar waɗannan yara, shi yake samo su ko a asibitin nasa ko ya sato. Haka zalika bincike sai nuna cewa akwai inda aka siyar da yaran, wato ya kai mu ga jihar Lagos inda aka kama wata. Kamar jimilla mutum nawa yanzu kuka kama? Yanzu mun kamo mutane guda 9 kuma an sami yara a wurinsu wanda shekarunsu daga shekaru 3 ne zuwa shekaru 8, mutane guda 7. To ka ce an yi ciniki, kamar me bincikenku ya gano?
waɗannan yara na farkon da aka fara samu wanda shine sanadiyarsa aka samu sauran Abdulmutallab Sa'ad ɗan garin Bauchi ne, sun canja masa suna ma har ame da shi Ifanyi Ciku. An sai da shi akan kuɗi naira 480 wanda aka same shi a Mariri tashar Luxurious Park. Daga shi akwai wanda aka samu, an samu wata yarinya mai suna Asiya Muktar wanda aka canja mata suna zuwa Cioma, wanda da suka sato daga jihar Bauchi sun siyar da ita akan kuɗi naira 480. Akwai yaro karami Mahmud Bilyaminu ɗan kimanin shekaru 3 aka sai da shi akan kuɗi naira 450, wanda yanzu da nake gaya maka gaba ɗaya waɗannan suna hannun 'yan sanda. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarni ana gudanar da ci gaba da bincike, wanda wasu da dama a cikin yaran an samu iyayensu. To kamar wani hali kuka tsinci yaran kuma ina suke? To ba abu ne mai daɗi ba ka ji an ce yau ana siye da siyarwa na mutum kamar wani rago ko kuma sa. Dukansu yanzu suna cikin lafiya kalau, suna hannu, wanda kuma zuwa gobe insha Allahu za a mika su ga hannun mai girma gwamnan jihar Kano. Kamar girma wannan matsalar babba ce kenan, ta shafi wasu jihohi. A kwarai kuwa. To ai abu ne in ka ga waɗannan da muka lissafo yara guda 7 gaba ɗaya, wanda wani a ranar da aka haife shi ma aka sato shi duka daga jihar Bauchi aka sato su, wadda take siya a nan jihar Kano take, daga nan ne ita kuma take raba su zuwa waɗansu jihohin na kudu, wanda kamar akwai Lagos, akwai Anambra da sauransu, wanda kuma kaga nan ya zama kamar a nan ne za a so sannan a ɗauka a siyar. Wanda kuka kama masu sayarwa ne ko masu saye ne? Gaba ɗaya babu wanda babu, da masu satowar su sayar, da masu siya a wurinsu su ajiye, sannan kuma su sayar da su, kowanne mun kama a ciki, ba wanda ba mu kama ba, kowanne bangare. Kuma ba su wata ba sun gaya mana gaskiya, siyar musu aka yi da kuɗin da suka siya. To mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Kano kenan SP Abdullahi Haruna Kiyawa. To bayan wani rahoto da BBC ta yi wanda 'yan gudun hijira a sansanin Madinatu da ke Maiduguri suka bayyana mawuyacin halin da suke ciki, gwamnatin jihar Borno ta bayyana matsayin sansanin. Ita zahiri wannan sansanin 'yan gudun hijira ba ta cikin sansanin 'yan gudun hijiran da gwamnati ta sa su a cikin ƙididdiga na wato ake cewa official IDP camp, wato su ne informal IDP camp ne, amma duk da haka gwamnati tana ɗan ba su tallafi da kuma abin da ya kamata. To sai ku tare mu a shirinmu na hantsi domin samun ƙarin bayani. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman kan ayyukan agaji a ƙasar Ukraine ta yi Allah wadai da munanan hare-haren da ƙasar Rasha ta kai akan fararen hula a ƙasar Ukraine ɗin. A cikin sanarwar da Dennis Brown ya ce hare-haren sun yi barna, yayin da hare-haren suka haifar da asarar rayuka da kuma jefa mutane cikin halin kunci, sannan kuma hare-haren misalai ne na irin yanayi da tashin hankali da al'ummar ƙasar Ukraine ke fuskanta. Rasha ta ta lalata gidaje da kuma makarantu da asibitoci da kuma wani kanti da tashar jirgin ƙasa a cibiyar makamashi, sannan kuma ta ce hare-haren sun kashe da raunata fararen hula a kusan dukkan yankunan kasar. A cewar ta, a yanzu da iyalai da wasu masu taimakon gaggawa na da kokarin zakulo mutane daga cikin baraguzan gine-ginen da suka ruguje. Ga al'ummar Ukraine kuma wannan wani misali ne na irin munanan yanayin da suke fuskanta a cikin kasar.